Barka da zuwa. Ozone Kano TV. Domin samun sababbin shirye-shirye, ku danna subscribe kuma danna alaman karara. Mun gode. Me ka cire na ji kana cika da wani Kai dan malam, kaga yau ka zo ka min shirman nan na kare ka Allah ya kullum mutum baka san abin da yake damun shi ba, yana cikin talauci, yana cikin mene, sai ka zo ka same shi kai ta mai shiri ne, kai ta mai kai da Allah ba nan ba kai kuma ubanka kai yau idan ka min shirman nan kai da na ji wai na da kai ruwa wai kai ni da ne daga cikin Man lafiya? Lafiya, ai kai za mu tambaya lafiya? kai za mu tambaya Kashi za? Sweet what?